Inda abin da kika zaɓan mu kanki kenan. Shikenan. Abin da kike so da kai, ka je a shirya fayil ɗinta. A tura ta kotu. Me wa in ta je can ta yi masu bayani. To shikenan. Mu dai ta rabu da hannun mu ba kawai. To shikenan ranka da ba wani abin ke tashi mu tafi. Tashi ku. Mu je. Sai ki rinka tafiya kamar wani laka ya fashe miki a ciki. Inspector a koma da ita cikin cell. Okay, sir. Salga. Yes, sir. Kai ta ciki. Waya move now. Je. Kana ji? Kai photocopy wannan takardun ku ajiye shi sai ka ci gaba da sauran process da ya zan yi. Ya ce yana sani za a tura ta kotu. So ya ce ku gama kafin lokacin tashi da Allah. To. Hada abu. Ina Ashiru wani yaron nan ɓarawon akuyan nan? Sargat! Yes, sir. Fito da wannan ɓarawon akuyan. Okay, sir. Morning. Ya kake? Inspector ina case file din yarinyan can. Ke to ga yace mu je da ita yana can baya mu je da ita sun ko yana neman ta saboda menene ba. Okay, sir. So ke zo mu je. Saki jiki ba kina tafiya wani labe haka. A haka kamar ba za ta aikata ba. Mu gobe shi da kama. Malama Meerah, me za ki ce akan zargin da ake miki na kashe mahaifinki? Mahaifiyarki, mahaifinki, ƙannanki mata guda biyu, da kuma 'yar ƙanin mahaifinki. Ba ni na kashe su ba. Ba ki kika kashe su ba? Ta yaya zan yi da kashe rayukan mutane har guda 5? Ina nake da ƙarfin ikon yin haka? Ba ƙarfi ko rashin ƙarfi aka tambaye ki ba. Tambaya aka yi miki akan yanda aka yi kisan. Domin dama ba ƙarfi aka nuna wurin kashe su ba. An yi amfani ne da ƙwararriyar hanya wurin kashe su. Na ce baka ban san komai akan wannan al'amarin ba. Baki san komai ba kika ce? Ban san komai ba. Ranar da abin ya faru kina ina? Domin an ce da ba kya gida. Daga baya kika dawo. Ba na gida. To da kika dawo me kika yi? Kina ina duk wa'annan abubuwan suka faru? Ban san da kai da yake ba. Ina kawai na farka na ga an kashe min iyaye. Kamar yaya farkawa kika yi? Ko wani abun mayen kika sha? Ai daman an ci kina shaye-shaye. Objection, ya mai shari'a. Ya kamata lauyan da ke wa wadda ake tuhuma tambaya ya sassauta harshensa saboda yana mata kalamai na tsoratarwa. Ƙorafinka bai ansu ba. Dole ne za ta amsa wannan tambayoyi idan da halinsu. Barista, ka ci gaba da tambayarka. Na gode mai girma mai shari'a. Cool down, Meerah, ko kuma in ce Amira.
domin kuwa na san kin fi so a dinga kiran ki Meerah. Kotu tana sauraron ki, ki mata bayani. Ban san me ya faru a wannan daren ba. To wani irin bacci kike yi da baki ji motsin kowa ba, baki ji ihun kowa ba, har aka gama abin da aka yi? Wai shin ko dai shaye-shayen da kika yi ne ya yi miki nauyi kika samu kanki cikin baccin da duk abubuwan nan suka faru baki sani ba? Objection, ya mai shari'a. Ina roƙon kotu da ta dakatar da lauya mai yin tambayoyi gare ta. Ganin yadda yake ƙoƙarin jefa waɗansu tambayoyi waɗanda ba su bane makasudin tambayoyin. Sannan kuma yana ƙoƙarin kiran wadda nake wakilta a wannan kotu da 'yar shaye-shaye. Barista, ka canja salon tambayarka. Na gode mai shari'a. Amira, an ce ba kya shiri da mahaifinki, kuna takun saka, haka ne? Haka ne, amma daga baya mun shirya. Yaushe kuka shirya da shi? A daren da abin ya faru. Kina nufin kenan a daren da kika dawo gidan har kun haɗu da shi ma kun yi magana? Na haɗu da shi a ƙofar ɗakinsa nema. Daga nan wani bacci ya zo ya ɗauke ni wanda ban san sanadiyarsa ba. Kamar yaya? Ni dai kawai na ji wata ƙura ta taɓa min fuska. Kamar an hura min wani abu. Daga nan ban sake sanin komai ba. Farkawan da zan yi shi ne na gani kwance cikin jinin da aka kashe mai. Kenan ba ke kika aikata. Ba ni ba ce. Mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in gabatar da wasu shaiduna wanda za su tabbatar mana da cewa wacce ake zargi ita ta aikata wannan laifi, inda zan gabatar da Inspector Abbas a matsayin hujja ta farko. Kotu ta baka dama. Idan Inspector Abbas ya samu halarta, sai ya zo ya gabatar da kansa a gaban kotu. Na gode mai girma mai shari'a. Kai ne Inspector Abbas? Ni ne mai girma mai shari'a. Gabatar da kanka gaban kotu. Sunana Inspector Abbas Muhammad Soba. Jami'in ɗan sanda daga ɓangaren ta'addanci da kisan kai. Barista, ka iya yin tambayarka. Na gode mai girma mai shari'a. Inspector Abbas, an ce kai ne kake jagorantar wannan kes ɗin. Kuma an ce ku ne wanda kuka fara zuwa kan gawawwakin. Ƙwarai, mu muka fara zuwa kan gawawwakin. To me kuka samu? To, mun samu gawawwaki guda 5. Ɗaya daga ciki namiji, 4 mata. Sannan ɗaya babban mace ce, 3 daga ciki kuma 'yan mata ne. Duk da yake dai kisan ba a guri ɗaya aka yi su ba. Shin kun samu wata shaida yadda aka yi kisan? Eh, muna da shaidu ƙwarara a hannunmu. Duk da yake dai kisan ba an yi su bane a guri ɗaya. Kowanne an bi shi inda yake ne aka kashe shi a gurin. Ta yaya? Duk da yake dai mun samu gawawwakin ne a guri guda, bayan an yi kisan daban-daban kuma aka zo aka tara su a guri ɗaya. Sannan ita wacce ake zargi mun same ta ne a gurin tana kwance tana bacci. Shin yanayin kisan daban-daban ne? A'a, duk kisan ɗaya ne. Sannan kuma makamin da aka yi amfani da shi wajen kisan shi ma iri ɗaya ne. Sannan bincike ya nuna mana cewar kafin a kashe su akwai gusar da hankalinsu da aka yi ta hanyar ba su miyagun ƙwayoyi ko kuma guba.
kenan sai da aka gusar musu da hankali? A'a, ba ƙwayar maye ba ce. Ƙwaya ce wacce idan mutum ya sha ta yakan samu tsawon lokaci yana bacci ba tare da ya san abin da ke wanzuwa a tattare da shi ba. Shin kuna da wata shaida da za ta tabbatar wa kotu da cewa ƙwayan nan an ba su ne suka sha, ko kuma a'a su suka sha da kansu kafin aka aikata musu abin da aka aikata musu? Ƙwarai kuwa muna da amsa, muna da hujjoji ma kuwa. Bincikenmu ya nuna ba su ƙwayar aka yi suka sha a cikin ruwan abinci, domin mun samu ragowa a cikin jakar ita wacce ake tuhuma. Inspector, yanzu kuna da duk waɗannan bayanan a rubuce? Ƙwarai kuwa muna da su. To zanen hannun wanda ya yi amfani da wukar da kuma ƙwayar fa yana cikin bayanan da kuka tanada? Ƙwarai yana ciki, da ragowar ƙwayar da muka samu a jakarta da shatin hannu duka yana wajejen Dr. Hashim. Shin Dr. Hashim yana tare da mu a kotu? Yana tare da mu. Na gode, Inspector. Mai girma mai shari'a, zan so wannan kotu mai alfarma ta bani dama in gabatar da shaida na biyu, wato Dr. Hashim. Kotu ta baka dama. Inspector, ka iya komawa ka zauna. Ina Dr. Hashim Ibrahim? Kai ne Dr. Hashim Ibrahim? Kwarai ni ne mai girma mai shari'a. Kotu ta baka dama. Na gode mai girma mai shari'a. Dr. Hashim. Na'am. An ce kai ne ka gabatar da gwajin hannun makashin. Kwarai ka. Da kuma ƙwayayyakin da aka samu a cikin jakan wacce ake tuhuma. Kwarai da gaske. To yaya abin yake? Kotu za ta so ka yi mata bayani. Ƙwayar baccin da aka ba su ta zo daidai da wacce aka samu a cikin jakar ita wadda ake zargi. To shi kuma zanen hannun makashin fa? Shi ma ya zo daidai da nata. Sai dai wajen kisan Alhaji abin da aka yi amfani da shi an yi amfani da safar hannu. Sakamakon haka shi ya sa ba mu tabbatar da abin da aka yi amfani da shi wajen kisan Alhaji ba. Yanzu duk waɗannan bayanan kana da su a rubuce? Ƙwarai da gaske. Bayan waɗannan jawaban ba ku da wasu? Babu. Mai girma mai shari'a, zan roƙi wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in umarci doktor ya koma wurinsa ya zauna. Kotu ta baka dama. Dr. Hashim, kana iya komawa gurinka ka zauna. Na gode mai shari'a. Mai girma mai shari'a, da wannan hujjojin nake so wannan kotu mai alfarma ta duba, ta yanke ma wacce ta aikata wannan laifi hukunci daidai da abin da ta aikata. Na gode. Lauya da kake kare wadda ake zargi, shin kana da abin da za ka gabatarwa da kotu? Ina roƙon wannan kotu mai adalci ta bani izini in yi wa wadda nake karewa tambayoyi. Abin da za ka tambaya yana da nasaba da wannan shari'ar? Ƙwarai kuwa ya bi gina Barista, kotu ta baka dama
kana iya zuwa kusa da ita domin kai mata irin tambayoyi da kake so. Na gode ya insha Meerah, ina son ki yi haƙuri, ki daure, ki wa kotu bayani dalla-dalla saboda kotu ta fahimce ki, sannan kuma ki cire zargin da ake maki na wannan kisa. Kuma na tabbatar kotu gidan adalci ne, sannan na tabbatar wannan kotu ba za ta yanke miki hukunci bisa son zuciya ba, ya mai girma shari'a. Malama Meerah, me za ki faɗa wa kotu game da wannan abun? Ba ni da abin da zan faɗa mata, illa dai ba ni na kashe ta ba. Shin kina da shaida akan haka? Saboda na ji an ce ba kya jituwa da mahaifinki. Ba gaskiya ba ne, kawai dai ina yin abubuwan da baya so ne, kuma a ranar da zai rasu na je na roƙe shi gafara, kuma ya yafe min tare da yi masa alƙawarin ba zan sake ba. Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Kina da shaida a lokacin da kike ba mahaifinki haƙuri? Ina da shaida. Waye shaidar naki? Kawo sai na nan a lokacin da nake ba shi haƙuri, kuma a kira shi a tambaye shi. Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Ya mai girma shari'a, ina so kotu ta bani izini domin gabatar da kawunta, kawo Musa, a gaban kotu domin in yi masa wani samun. Kotu ta baka dama. Ina kawo Musa? Kai ne kawo Musa? Menene sana'arka? Kuma meye alaƙarka da wadda aka kashe da wadda ake zargi? Ni suna da Musa Yunusa Garba. Alaƙata da ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe ɗaya daga cikin ‘yata ce, shi kuma Alhaji Ramalan yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kotu ta gamsu. Barista yi tambayar ka. Kawo Musa. Labai. A wannan kotu muna so ka gaya mana ainihin alaƙarka da ita Meerah wadda ake zargin, ko kuma ce Amira. A yin banda mahaifanta biyu zan ce ba wanda ya santa kamar ni, don kuwa a gidansu na tashi kuma har yanzu a gidan nasu nake. Shi kuma Alhaji Ramalan waɗe muke da shi. That's very good. Aga ya ce kina wurina. Ya. Kenan lokacin da ita Meerah ta ba mahaifinta haƙuri, kana nan a gurin? Ina nan. To me faru a lokacin? Ya zan yi da Amira. Wannan wasu irin rayuwa ne. Amira ta sa zuciyata harshe ɗan ya fara samun gurbin da ya kafa ƙugiyansa, na fara reto a ciki. Wallahi Musa, Amira ta sa harshe ɗan ya fara samun gurbi a cikin zuciyata, ya kafa ƙugiyansa da na kama nake retan goma ma mutuwarta. Haba yaya. Addu'an nan da kuke yi ita za a ci gaba da yi. A yi mata addu'a nan Ubangiji Allah ya shirya mana da ita, amma maganar wannan yaya ka fi da cikin ranka da Allah, ka daina kawo irin wannan cikin ranka. Haba. To Musa, wannan wace irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne wannan? Na ga dai cewa ni ban yi ma iyaye na haka ba.
dukkan biyayen da ya kamata, kai ba ma iyayena ba, ba ma ƴan uwan iyayenmu ba, Musa dukkan wani mutumin da muka san aminin iyayenmu ne, na girmama shi. Haka ne. Na fi umarnin shi. Haka ne. Dan me za a ce kai ko da ɗan namiji ne Allah ya bani, ba na tunanin zai yi min abin da Amira take, balle ya mace a ce ta butulce min ta ƙi bin umarni na. To amma yaya abin da nake so da kai, to Allah ka dauki wannan lamari kaddara ne, idan ko kaddara ta riga fata. Yau ko ɗan namijin Allah ya baka, yayin Allah ya jarabce shi da wannan hali sai fa yayi. Kai hakuri, addu'a nan dai mu ci gaba da ita. Allah ya shirye min da wannan yarinya. Kai. Assalamu alaikum. Abba ina wani. Kawai ina wani. Abba don girman Allah ka yafe min abubuwan da na maka. Hakika na sani, ma kaina abubuwan da nake maka ba zan iya misalta su ba. Kuma na imani idan har na mutu ba roƙi gafaranka ba, ba zan taɓa samun rabo daga wajen Ubangiji ba. Amira, ke ce kike wannan magana da kanki? Abba na canza daga yadda ka sani. Kuma ko yanzu kaga damar ɗaura min aure ka ɗaura min da duk wanda kaga ya dace da ni. Ni kuma na maka alƙawari, insha Allah zan zauna. Kuma zan masa biyayya. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Anya Amira, in ji dai ba wani tunani da wani munafunci da wani kulle-kulle kika shirya mun fike faɗin waɗannan kalaman. Akwai sirrika da yawan gaske da suka sa na aikata haka, Abba. Sirri? Yaya, bari dan baku dan tunda kun ya shafi da sirri, bari dan fita. Ina za ka koma? Ito, ai ka san tsakanin da mahaifi sai Allah, ko da nake ahalin wannan gida ba dole bane ce sai na ji abin da ke tsakanin da mahaifinsa. Mu da alhamdulillah Allah ya sauka shi kuma ta gane kuranta, Allah ya karshe da mu. Madalla. Ba komai sai na neme ka. Ka gaida iyalin naka. Ina jinki. Mamana. Kawo Musa, ban gane abin da kake nufi ba. Ka zo wurin da za ka gane haka in kana buƙatar bayanai game da wannan. Yanzu idan Meerah aka ce ta aikata wannan abin da ake zarginta, shin za ka iya yadda? Ƙwarai da gaske zan yadda. Don wannan yare ke gani fitinannen yarinya ce. Amma Kawo Musa, kai da kake matsayin Dakata lauya, ko da baka tambaye ni abu da ke so ka tambaye ni ba, zan faɗa maka gaskiya. Kasancewa ta na ƙanin mahaifinta ba zai samu goyi bayanta ba. Ko da ko babu ƴata daga cikin wanda aka kashe. Kenan ka san waɗansu abubuwa da suke a ɓoye kenan. Wannan yarinya ban taɓa ganin yarinya fitinanniya mara jin magana iyayenta, mara neman albarka wajen iyayenta ba kamar Amira. Ban taɓa samun labarin wacce ba ta son ta gama duniya lafiya ba kamar ta. Duk kuwa da cewa muna iya ƙoƙarinmu wajen yi mata tarbiyya. Kai ba kisan kai ba, in akwai abin da aka ce ta yi wanda ya fi haka ba kisan kai ba zan yadda. Ka ganta nan zuciyarta bushe take, babu tausayi ko misalin zaratin. Kaga wannan da ke ganinta? Musa ya rashe. Waya Musa ya rashe. Jibe shi ya yi laƙas. Dama an ce maka bakin rijiya wurin wasan makaho ne. Look at us. Do we look cheap that you think you can come to us? Wallahi baka isa ba. Dube ka ƙazami mara kunya da har zaka tako kafa ka dube ni. Ka zo ka ce wai kana so na.
A to banza. Kalle mu da kyau. Kori gasawar kirki ba shi da shi da zai har zai tako kafa ya dube ni ya ce wai yana so na. Kar ka ba da ni mana. Wallahi. Har kana da baki da za ka yi magana? Baki da za ka yi magana a nan ko? Ku yi dini da yan shi. Magana za ka yi? Magana za ka yi? Magana za ka yi? Ku tasa mishi. Nan gaba idan ya zo ba zai wannan ba. Ba zai sake zuwa ya ce yana so na ba. A to banza. Kalle mu da kyau. Kalle mu da Yare shi dube shi kazami wawa. Kori gasawar kirki ba shi da shi da zai har zai tako kafa ya dube ni ya ce wai yana so na. Kar ka ba da ni mana. Wallahi. Har kana da baki da za ka yi magana? Baki da za ka yi magana a nan ko? Ku yi dini da yan shi. Magana za ka yi? Magana za ka yi? Magana za ka yi? Ku kyale shi, na san abin da yake bukata. Gashi a bashi ya je ya sayi rigar sawa. Wataƙila idan ya ga wata akan titi daidai da shi zai iya tayawa. Amma ba za ka sake tako gaba kazani da kai ka zo ka ce kana so na ba. Take! Ba za ka ansa ba? Ko sai an ƙara cashe ka ne za ka ansa kuɗin? Ware! Zo kawai! Ware! Ba ka ware ba! Nawan gashi. Kun yi daidai. Yasa nake jin daɗin yawo da ku. Kun yi daidai. Yana banza. Banza ni kawai. Amma da mutum fa ya ban kunya. Duniya ne fa. Kaman ke. Wallahi ya ban kunya. Another man food is another man poison. Go. Kai! Ina jin daɗin harkar nan. Ku kira shi! Ku kira shi! Wannan da mutumin nan ya sa ni. Mai girma mai shari'a, wannan shi ne dalili na farko da ya ba da haɗa da mahaifinta. Ba na mantawa lokacin da na samu labari ban yi ƙasa a gwiwa ba na zo na ga mahaifinta. Kuma bayan na sanar da shi ya buƙaci mu je ɗakinta don in maimaita abin da na faɗa a gabanta. Ba na manci ɓacin ran da na gani a wannan rana, kuma ba na manci ɓacin ran da yayana ya shiga sanadiyar wannan shida ne yarinya. Until I jam this girl will make me to stop. Baby, I go follow you. Anywhere where you go, baby, I swear I'm me and you got go, they carry you go. We go there dance. It's you, girl. Anything I tell you, not true, girl. Girl, I want no one but you. Come make I show you life. I'm not gonna tell no lie. Don't lie, want no wife. Just want you for the night. La ilaha illallah. Me zan gani haka mamana? Ba da gani ke me zan ci zan gani haka? Dama shi yasa kike farin ciki da in nayi tafiya dan ki samu daman da zaki ɗibo 'yan iska ki shigo da su gidana kuma yana man wannan badala wannan shine dalilin da yasa kika sa a keɓe ki a cikin gidan a maki ɗakin ki daban dan ku zo ku rinka shirya min irin wannan iskancin to ki maza ki sallame waɗannan tarkacen su bar min gidana waɗannan kaddin banzan ki tashe su tun kafin in shiga in ɗauko bindiga in harba 'yan iska. Gaskiya ni Meerah na ji tsoro tafiya zai ni ma tafiya zai Ni zan je in same shi. Kina ganin idan ya kawo bindiga ba zai harbe mu ba? Ni ma shine abin da ban tabbatar ba tukunna. Baki tabbatar ba? Kai jeje! Ku tashi ga baban Meerah zai kawo bindiga harbe ku. A gidana? Wallahi mama na kin bani mamaki. Kin bani mamaki. Ban taba zaton zaki mana haka ba.
kuma taɓa tsammanin zan same ki a haka ba. Ni Ramalan, ni Alhaji Ramalan, da kima na da mutunci na da nake da shi a garin nan, da kallon da kowa yake man na mutunci, a ce yadda na haifa a cikina ita take wannan shashancin da iskancin a garin nan a idon kowa? Ba ku. Mama na kada ki manta, saboda son da nake maki na sa miki sunan mahaifiyata. Da na san haka zan same ki, kuma haka halin ki yake, wallahi da ban samu ki ba. Da na nemi wani suna can daban irin na maguzawa ko na wani itace ba da bai da amfani na makala maki. Ai ta riga ta canza kanta suna. Ta riga ta canza kanta suna. Baka ji yanzu Meerah ake kiranta ba? A tarbiyya irin na gidan nan Hajiya, bai kamata a ce kin tashi a haka ba. Duk wannan tarbiyyar da muka yi miki wai ta tashi a banza. Haba Hajiya, ya kamata ki makanki fada fa. Wallahi baki ba. Ana magana kina kudi da ido kina kallon mutane. To ba komai. Yanzu tunda haka kike so, haka kika zaba, tunda kin kawo karfi, to ai babu komai. Aure zan maki. Sai ki je ki fito da wanda kike so. In ɗaya daga cikin lalatattun yaran da kika shigo da sunan gidan ne, da kika ajiye a cikin gidan nan, ribi suke kwance a gado. To in a cikin su akwai wanda yake so ki kawo min shi. In ko har ba shi, to ni zan zaba maki mijin da zan aura maki a ko ina yake, in aurar da ke in huta. Ba zai yiwu ba. Haba dad. Ina ƴar ƙarama ta da ni za a min auren dole. Kina ƴar ƙarama? Kin manta kina ƙaraman ne kika shigo min da waɗannan kattun cikin gida? Suke kwance? Kike huda da su maza da mata? Kike tare su a cikin ɗaki kuke shaye-shaye da bushe-bushe da tsotsi a cikin gidana? Hajiya ƙara ai miki aure. Da wannan baƙin cikin da kike sa mana, wallahi ƙara ai miki aure kowa ya huta. Of course, really. Sai ka ce wata jahila wacce ake neman kai da ita za a min auren dole. Yanzu nike ga min wannan maganan ku? Yau ko zan yi maganin ki a cikin gidan nan. Galita ya galita haba, bare ta tukuna. Bare ta. Ya za ka hana a doke ta? Kana ganin irin rashin mutunci da take wa mutane? Ai duka baya maganin abin da ya lalace. Mu dai muka haife ki ko? To abin da ya lalace ai mu za mu san za mu gyara shi. In kin san wata aibar ki san wata ba, mun san da mun lamarin. Wannan shine takun saka na biyu da shi tsakaninta da mahaifinta. Malam Musa, kana ganin a cikin labarinka wannan ya isa ya sa har ta kashe mahaifinta? Wannan ai ba komai bane a cikin abubuwan da suka faru. Malamin ta hai kirarin kisan kai ta yi. Wata rana labari ya zo mana suna tafi da ƙawayenta. Na ga kamar ɗazu fakin buga wani ku? Na sani. Na aika wanda na buge talaka ne. Shi yasa ba shi da wani amfanin tsaya yasa ban tsaya ba. Haba Meerah. Dakata. Ko kuma da sauke kine ki je ki kai mishi dauki. Oh. Fine. To ayya mana. Baba kun samu ne? Enough ma. Yayi daidai. Baki ma da ganin yake baka kaya ba. Mutumi da nake kiran sa har gida ya kawo mun kaya. Ko? Yau za mu sha daɗi kenan. Yau za mu cashe, za mu yi daɗi. Ɗanladi! Na Ɗanladi yake ne? An Alhaji ga ni Alhaji. Maza ka tafi da bayan Allah na a kai shi asibiti. Duk abin da ya kamata a yi mashi ba sai an jira na gane nan zuwa. Ka tafi da shi yanzu. Allah shi baka lafiya. Ku je gane nan zuwa kun ji? Ki taho gida ina nan ina jiran ki
ko gidan uban wa yake ki taho gida. In kin kizan sa a ɗauko ki aka a dawo min da ki. Okay dad, ga nan zuwa to. Mutumiyar banza. Lafiya ya? Me faru? Menene? Oh shit. Gaskiya dadi yana shiga min shot da yawa. Sai mun gama arranging din abubuwa mu sai ya zo waye inda kiran mutane. To, ya batun zil din mu na yau. Yau ta riga ta kare inda kin ga dadi ya riga ya kira ni. Ban gane yau ta kare ba. Sai da kika bari na gama shishirya abubuwa kice min yau ya kare? Gwaran je ya samu mutumin nan kin riga kin sani idan har ban je ba zai iya sa a zo a dauko ni ko kuma ya zo da kanshi kin sani sarai. Meerah, so yanzu yaya? Tafiya zan yi. Ni kuma fa? A, ku ba tafi gidansu mana. Da yake so in yi da ke. A'a, kake wulakanta. Mama na? Kina hauka ne? To yau ne da tabbatar da cewa baki da hankali. Ki buge mutum amma kuke tsaya ki saurare shi, ki duba ki ga wani hali kika bar shi. Dan adam. Dan adam. Dadi ni fa ban gan shi ba ne fa. Dumdumi ne a idan naki? Ko ba ke maka wani ne? Da zaki ce baki gan shi ba? Rashin sanin darajar dan adam shi ya jawo miki haka. Inda kin san darajar dan adam ba za ki buge mutum ki wuce ki tafi ki bar shi ba. Ana miki magana kina baki sani ba. Shikenan. Ba dai mota bane? Ba ni kin. Daga yau ko kofar gida kin gama fita mi koma. Ina ce sai na baki motan. Kin hausa nan zaki ci gaba da shin mutuncin dan adam. Haba dad. A kai ni turai ne ya karatu. Daga yanda ake yancin dan adam sannan na dawo gida a ce za a min haka. Ni fa gaskiya ba zan yadda ba. In kuma an cire ni a cikin 'yan gidan nan ne sai a gaya min ai. In ko ba haka ba, a gaskiya dadi a bar ni na ci zamani na. Dan ko wata rana ba zan yi ba ai. Yanzu uban naki gaya ma wannan magana hajja karama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amur kullahu lillahi. Kuna gani? Yanzu kuna jin abin da take faɗa min ko? Gaskiya ya kamata wannan bai tsaya haka nan. Haba. A gaban ku nake dukkan wani yunkuri ba ta nuna gazawata ba. Haka ita ma bata gaza ba da yi min abin da take yi ba ta da ta fasa ba kuma a gaban ku. Yanzu ya kuke so in yi? Me kuke so in yi? Ya kuke so in yanzu? Yaya, wannan abu ya kamata ya tsaya haka nan. Bayan wannan abin da ya faru, sai da ta kimanin sati 2 tana can suna shashanci da ƙawayenta. Shi ma labari muka samu dalilin wani da ta ciwo mutunci. To naji. Ka ce akwai ikirari na kisa wanda ita wadda ake zargi ta yi. To shi kotun nan take jira har yanzu ta samu tabbacin shi daga gare ka. Haka ne ranka daɗe. Ta yi ikirarin kashe rayuka da dama kafin faruwar wannan abin da ya faru. Haba malama, ta yaya za ki zo ki same ni ina cikin aiki na kuma ki ce wai na ɗaukar miki waya? Alhali ɗakin nan ba ke kaɗai bace a ciki, ki koma ki je ki samu gayin da suke cikin ɗakin sai ki tambaye su, amma ki zo ki kala min sata.